Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Domin samun ingantaccen littattafan Hausa ku danna subscribe na tashar Dausayi littattafan Hausa, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin littattafan da zarar an ɗora muku. Sannan ku yi follow na Facebook page na Hausa Novels TV domin samun littafin ƙaddarar mu kenan. Littafin ƙaddarar mu kenan kashi na biyu na yau July 18, 2022. Rubutu Rabi Mustapha Zaria, Mrs. Jamil Abdulkarim, sannan kuma tsarawa da karantawa ne Ismail Modibo. A jiya mun tsaya ne a inda yau ya ji yana son ya ƙara ganin wannan mahaukaciyar kafin ya wuce gida. Yana isowa daidai inda ta saba rayuwarta ya hango ta cikin bola tana suƙar dariya, ita kaɗai tare da birgima cikin najasa. Kallonta ya tsaya yi ba tare da ya san hawaye na shatatar masa ba. A karo na farko ya ji ya damu da ita, yana so ya ji shin ita wace ce, yana kuma da niyyar ya taimake ta iyayen da zai iya, kuma idan da halin haka. A nan muka tsaya a jiya, yayin da halin yanzu za mu ci gaba. Da wannan tunanin Khalid ya iso gida, gate-man ya buɗe masa gate ya yi park ɗin motarsa. Sai da ya ɗau kusan 5 minutes tunanin mahaukaciyar nan yana masa yawo kafin ya fito ya isa gida. Mom tasa ce kawai a hall, wacce da gani za ka fahimci mom ɗinsa ce duba da yadda suke matuƙar kama. Yana isowa gare ta suka rungume juna cikin farin ciki. Mom, you are all alone. Ina sauran mutanen gidan? Mom ta ce, firstly tell me ya exams ɗin ya kasance. Khalid ya mata kiss a bayan hannunta ya ce, with your blessings mom, komai ya so mu tafiya normal. Mom ta ce, masha Allah. Umma ba ta jin daɗi, ta sha maganin zazzaɓi, sai mu gani in jikin ya yi normal, so masha Allah, in kuma ya ƙi sai a kira doctor. Anisa da Fatima sun tafi walimar ƙawarsu da za ta yi graduation. Salma dai wajen ƙawarta ta tafi. Kowace ce, na dai manta sunanta. Khalid ya ɓata rai sai, kamar mom, baki san ma wajen wacce ta tafi ba. So many times ina gaya miki ki daina ba yaran nan freedom haka. Haka kai ma so many times ina gaya ma ka rage tsananta ma yarana. What are you thinking? Tsananta musu shi zai kare su daga aikata abin da ba a so? Yarana suna da tarbiyya, let me tell you, kuma na yarda da su. Yanda kake sa musu ido kai haka ake sama, ko kuwa kai sufi ne baka zunubi? Tashi ka je ka ci abinci ka huta and leave me alone. Khalid sai cikin tafsar da murya, I'm sorry mom, ba haka nake nufi ba. I mean, I care for them a lot and nothing else. Mom ta ce, I know Khalid, bar kana da ɗan nuna takura, ya kamata a gyara. Okay, zan gyara mom. A kullum kina sa mana albarka, da haka ba mu da damuwa. You're the best mom for the whole universe. Ta yi murmushi, nafty boy. Suka ƙara rungume juna kafin ya tashi ya haye sama. To waye Khalid before mu matsa gaba? Khalid dai zai kai misalin shekaru 24. A halin yanzu baƙi ne mai kyau wanda kai tsaye za ka sanya shi cikin handsome guys na garin Zaria. Yana da tsawo da ɗan gabjejen jiki haka wanda ya murɗe daidai misali. Fuskarsa cike take da gemu da ya ƙara masa kyau. Bai suka fara'a ba, nesa ɗinsa kenan. Yana da sauƙin kai da kyawawan halaye wanda sai in ka zauna da shi za ka fahimci haka. Mahaifinsu Alhaji Muhammad yana daga shahararrun masu international business a garin Zaria. Tanƙamemen mentions nasu yana a tudun wada Zaria. Alhaji Muhammad matansa biyu, Hajiya Hafsa uwar gida wadda take da 'ya'ya biyu, shi kansa Khalid ɗin da ƙanwarsa Salma, sai ita Hajiya Aisha ita ma tana da matanta biyu, Anisa da Fatima. Mention na Alhaji Muhammad mention ne wanda halin yanzu komai yake tafiya normal, dan fa matan sun haɗa kansu haka kuma 'ya'yan. Anisa na Khalid babu 'yan mata a gabansa, sai dai ana tunanin hakan yana da relation da yanayin karatunsa na law, wanda baya buƙatar wasa ko ɓata lokaci, da kuma duba da yadda yake taimaka ma dadinsa wajen handling business. Haka responsibility na ƙannensa yana kansa, don fa shi ne kawai namiji kuma babba. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin wannan littafi mai suna ƙaddarar mu kenan. Da safe Khalid ya hau motar su Salma, wacce a tarihi tun sanda aka siyo musu ya ɗana ta bai ƙara hawanta ba. Cikin murmushi da confidence ya ce, yau ma doman ɗin nan ba za ta gane ni ba, fagal. Kawai ta sa sai tunaninta nake, yaye ya wuce. Me kuke tsammani? Yana isowa wajen ta tare shi da ƙyalƙyacewa da dariya. Ya fito cikin fusata, inda mahaukaciyar nan ta soma cewa, wai kai kana so ka gudun mini ko?
Waye gaya ma ba zan gane ka ba? Ai ko za ka canza fuska da halitta sai na gane ka. Don fa Allah ne ya haɗa mu ya rubuta ƙaddararmu wanda mu kanmu ba za mu iya canzawa ba. Sororo ya yi cikin mutuwar jiki don fa ya yi mamaki yadda kalamai masu ma'ana suka fito daga bakinta. Ya ƙara kallonta da take ta dariya gabansa ya faɗi. Kar fa ya zamana maganar ta gaskiya ne. Akwai connection a tsakaninsu? Kar fa ya zama cewa lallai akwai wani sirri a tsakaninsu wanda ƙaddararsu kenan. Cakumashin da ta yi ne ya dawo da shi cikin hankalinsa. Sallame ni, ya zago 1000 kamar yadda ya saba ya bata. Ya yi saurin barin wurin. To masu sauraro kun dai ji yadda littafin ƙaddarar mu kenan ya ci gaba da tafiya. Mu tafi a zuwa gobe a cikin kashi na 3, wato July 19, 2022 domin ji yadda labarin zai ci gaba da tafiya. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci da kuma duk lokutan da kuke sauraron littattafan tashar Dausayi littafin Hausa. Littafin ƙaddarar mu kenan rubutu ne na Rabi Mustapha Zaria, Mr. Jamil Abdulkarim, sannan ni kuma Ismail Modibo na tsara shi kuma nake karanto muku shi a tashar Dausayi littafin Hausa da ke YouTube da kuma Facebook page na Hausa Novels TV da ke Facebook. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawa. Sannan ku yi follow na Facebook page ɗin Hausa Novels TV.